Akwai kuma matsalan da ake ce ma ectopic pregnancy, shi ma a wannan infection ɗin yana yawan haifar da samun ciki a wajen mahaifa. A ciki akwai fallopian tubes, maimakon cikin ne zai zauna a cikin asalin cikin mahaifa inda ɗaya kamata ya zauna, ga cikin ya samu amma sai zai zauna a cikin tube, a cikin fallopian tube. Wannan fallopian tube ɗin kuma ɗan yana cikin girma da ya kai wasu satikai, dole ne zai addabi maman, dole ko ya fashe ko ya abin nan, dole sai an yi aiki an cire shi daga wurin, tunda ba wurin zaman shi ba kenan, ta dalilin wannan infection ɗin. Sannan akwai preterm labor da mace ka iya samun haihuwan bakwaini kenan. Mace ta haifi ɗa wanda bai kai kamar sati 37 ba. Za a ga cewa an same shi ya zama kamar wani bakwaini, bai gama cika ba dai, bai gama girma ba, an haife shi kafin lokacin da ya kamata a haife shi ta dalilin wannan infection ɗin. Yana iya ƙara haifar da wani matsalan kamar na haihuwan yaro ba nauyi, ya zama ɗan fayat, ɗan kiyat, gashi nan kamar wani ɗan adangare haka dai, ba nauyi, ya zama gashi nan, ko da ma ya kai lokacin da za a haife shi, amma kuma yana nan kamar wani ɗan abun nan, gashi nan ba nauyi. Sannan akwai kuma matsaloli da shi ma wannan infection yana iya sa ya haifo yaro ya samu wannan matsalolin kamar na makanta, akwai matsalan ji, akwai matsalan wasu nau'ika na ƙashi da yaro zai iya samun matsaloli ta sanadiyan wannan infection ɗin da aka haifa maman ke da shi. Sannan akwai wani matsalan ma da yake iya haddasawa, watan shine kamar a ce haihuwan ɗa ba da rai ba, ya zo ba rai, sai a ce an haifi ɗan ba rai, stillbirth, sai a haifi ɗan ba rai, ya zo ya koma, wani ma kafin a realizing ya riga ya koma, saboda wannan infection ɗin yana iya haddasa wannan matsalan na abin nan ɗin. Sannan kuma akwai wasu cututtuka na shi yaron, ka iya yin wasu cututtuka na ɗan matsaloli, ga yaro yana ta ruwa a ido, ko yana ta abin nan a ɗan wata ɗayan farko da aka haife shi, duk yana da kyau mata su dinga kulawa da irin wannan abubuwan. Sannan kuma yana jawo mutuwan yaro jinjiri, a ce ya yi sati ɗaya, ko ya yi kwana 3, ko ya yi kwana 5 ya koma. So duk irin wannan shi ma yana iya jawo wannan infection ɗin. Yaro ya shaƙi ko haɗiye waɗannan ruwan infection ɗin, yana iya mai illan da ba zai daɗe ba zai koma ga Allah. Sannan akwai sauran wasu matsaloli wanda su ma za su iya haifarwa, za su iya samuwa ga uwa. Sannan a cikin matsalolin da mata masu juna biyu suke iya fuskanta, akwai matsalan pre-eclampsia, wato tsinkau kafin haihuwa, ka ga mata ta samu tsinkau ko gigib, wanda ake ce ma gigib, mata ta dinga kif. To irin wannan tsinkau ɗin shi ma matsala ne da mata masu juna biyu suke iya fama da shi a lokacin da suka samu ciki, ta dalilin wasu abubuwa wanda ba za a iya cewa ga makasudin abin da ke haddasa shi wannan pre-eclampsia ba, ko kuma tsinkau, amma akwai wasu abubuwa da an fi alakanta su da yin wannan gigib ɗin ko wannan tsinkau ɗin. Farko akwai kamar a ce an fi alakanta shi ga matan da suka fara ɗaukan cikin farko, akwai yiwuwan su yi wannan gigib ɗin. Sannan akwai matan da suke da tarihin sun taɓa yin gigib ɗin nan a wasu haihuwa nasu a baya, su ma akwai yiwuwan su sake yin wannan gigib ɗin. Sannan akwai wasu matsalan cututtuka na rashin lafiya wanda suna iya sawa a samu wannan gigib ɗin, kamar hawan jini, in mace na da hawan jini a lokacin da take da ciki, sannan in tana da ciwon siga, ko kuma tana da ciwo a ƙoda, ko kuma tana da wani
wani lalura da ya shafi wani system ko wani bangare a cikin jikinta, na misali akwai wani ciwo da ake ce ma lupus din yana na ciwon garkuwar jiki ne da yake kama wasu sassa na cikin jiki. To idan mace na da irin wannan tana iya yiwuwa ta yi wannan tsinkau din kafin haihuwa. Ko kuma akwai kuma mata da za ka ga cewa sun kai shekara 35 ko kuma sama, su ma suna iya yiwuwa su yi wannan abin da ake ce ma gigib ɗin ko tsinkau ɗin. Sannan akwai mata da suke ɗauke da yara a cikin ciki fiye da 2, za ga ko suna da 2 ko fiye da haka a cikin cikinsu, da su ma akwai yiwuwa sun zo haihuwa su yi irin wannan tsinkau ɗin. Da kuma mata masu jiki sosai, su ma akwai yiwuwan su kamu da wannan gigib ɗin. Sannan a cikin matsalolin da mata kuma ke iya fuskanta a lokacin ɗauke da juna biyu akwai preterm labor, watan haihuwa kafin lokaci. Ana iya cewa haihuwa da kaman sati 37 ko ƙasa da haka, ana iya sa shi a cewa kamar haihuwan bakwaini kenan, ko ɗan 6 wata 6 ko wata 7 ko kuma wata 8 ɗin da ɗan wasu motsi. So duka dai matsala ne wanda mace ka iya fuskantar shi a lokacin da take da juna biyu. Haihuwan wannan yaron, wani za ga an haife shi sai an sa a kwalba saboda bai gama haɓaka yadda ya kamata ba, kuma a cikakken watanni da ɗaya ya kamata ya yi a wa'annan satukan ƙarshen, to a nan ne huhunsa da ƙwaƙwalwansa suke ƙarasa ginuwa akan yadda za su shirya fitowa duniya. So a wannan satukan idan ya zamana yaro ya yi saurin fitowa, to dole ne zai iya fuskantar wasu matsaloli. Sannan kuma an fi so dama ga yaro ya kai sati 39 zuwa 40 kafin a haife shi, amma wanda aka haife su a 37, sati 37 ko ƙasa da haka, su ake kiran su bakwaini. Wani sai an sa su a kwalba kafin ma ya iya ci gaba da rayuwa. Sannan wannan akwai kuma wani matsalar shi ma wanda ana ce mai ciwon tunani da firgici, depression and anxiety. Shi ma yana samun mata, wasu suka sami ainihin ciki suna fama da wannan tunani, su dinga yawan tunani sakamakon canje-canjen wasu sinadarai da ba su taɓa jin shi ba a jikinsu yana faruwa, sai su ji wannan. Sannan kuma akwai matsalan ɓari, shi ma miscarriage, mata na iya samun wannan matsalan, wanda za ga ciki an same shi bai wuce sati 20 ba sai ya ɓare. To shi ma matsala ne na ɗaukan ciki. Shi ɓarin nan za ga ɓari ne na jini, kaga yana fita ta abin nan. Sannan akwai matsalan kuma kamar da muke magana a cikin wasu matsaloli na baya, shi ma haihuwan ɗa ba rai, shi ma matsala ne da za ga cewa an haifi ɗan watakila bai wuce an rasa shi bayan sati 20 da wasu abu haka, za ga an rasa ɗan. Sannan kuma wannan ɗin yakan faru saboda dalilin wasu abubuwa kamar su placenta problem. Za ga idan placentan, watan hanyar jijiyan da yake manne a cikin mahaifa da yake sada ɗa da uwansa, inda yake samun abincinsa da komai, idan bai mannu yadda ya kamata ba, yakan iya ɓamɓarewa, sai a samu ɗan ya rasa ransa, ko kuma shi wannan placentan ya shaƙe ɗan, ya zarƙe wuyan ɗan har ya yi ajalinsa. Sannan kuma akwai kuma wasu matsalolin kiwon lafiya da na iya hallaka wannan ɗan ya zama an haife shi ba rai. Akwai kuma wasu chromosomes abnormalities, su ma wasu kamar a ce yara da ba su gama ginuwa ba saboda wasu ƙwayoyin halitta da ba su daidaita ba, shi ma yana iya kawo rasa yaron ya zo ba rai. Sannan akwai wani matsala da kuma su matan ma suke ƙara fuskanta idan sun ɗauki ciki, kamar abin da ake wasu za ga suna yawan amai, musamman idan a first trimester, watan wata 3 farko, za ga suna yawan amai da tashin zuciya.
to wasu wannan wata ukun farko ne yakan dakata, wasu kuma suna ci gaba, yana zama severe persistence na nausea and vomiting din yana daɗewa sai wasu ma sai sun haihu kafin su samu sa'ida. So shi ma matsala ne da yake damun mata yawanci a lokacin da suke ɗauke da juna biyu, ana ce mai paramesis gravidum. Sannan akwai wani matsalan kuma wanda shi ma yakan ɗan dami mace mai ciki, watan ƙarancin jini. Yawanci wasu matan suna fama da anemia. Wannan anemia rashin enough iron deficiency a cikin jiki, wani sinadarin iron da yake taimaka ma jan jini wurin yin al'amura yadda ya kamata. To jinin suna rabawa ne da ita da ɗan, so idan ya zama da jikinta bai samar da jinin yadda ya kamata, to sai a samu anemia, sai ka ga tana ta ɗashewa, ya ci cikin nan yana ja, tana ɗashewa, tana fadi, tana abin nan. Sai yasa in ana zuwa awo akai to lallai za a gano cewa akwai wannan anemia, a dinga ba su wani ɗan magani da zai tallafa ma jikin ya samar da, kuma ba su shawarwarin abin da za su dinga ci yadda. So a takaice wayannan su ne 'yan takaitattun matsaloli da sukan damu mace lokacin juna biyu, kuma yana da kyau idan mace ta ɗauki ciki da zaran ya kai wata 4 nan a fara gwadawa, a fara zuwa ana ANC a rijista duk bayan sati biyu ana zuwa ana dubawa ya lafiyanki, ya lafiyan cikin, ya lafiyanki, ya lafiyan har zuwa haihuwa. To insha Allah akwai wani abu za a yi saurin ganowa a magance shi. A takaice nan zamu ɗan jalin zamun har kullum. Ni ne naku Dr. Deen Dantanko. Assalamu alaikum.